kambun baka, iska, sihiri, asiri, wannan hayakin duk sai ya magance su, amma da me? Da izinin Allah. Hayakin wato saiwar tumfafiya da ganyen gamji, mun kai yanzu kusan shekara muna neman mu haɗa shi saboda damuna ba mu haɗa shi ba. Duk abin da ya shafi kambun baka ko sihiri ko iska ko aljanu, duk wani abu da ya shafi wani abu wanda ya shafi muganci da za a yi ma ɗan adam, wannan hayakin zai yi raga-raga da shi cikin yarda Allah. Saiwar tumfafiya da ganyen gamji, wanda suke ta cewa a haɗa suna bukata da masu siyan ɗaiɗai da masu sari, an riga an haɗa. Assalamu alaikum warahmatullah, sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da shirye-shirye na Tilawa Online TV TikTok, domin samun lafiyayyun al'amura da kuma lafiyayyun zuciya da lafiyar jiki da abin da ya shafi addini. Mun daɗe muna magana akan saiwar tumfafiya da ganyen gamji da fa'idojinsa. Ana hayaƙawa a jiki, ana hayaƙawa a ɗaki, ana hayaƙawa a banɗaki, ana hayaƙawa a tsakar gida, bacin magance cututtuka waɗanda ka sani da wanda baka sani ba, sannan da duk wasu mugayen ƙwari waɗanda suke cikin gida, kama da su kunama, maciji, duk wani ƙwaro mugu idan ya shaƙi wannan hayaƙin na saiwar tumfafiya da ganyen gamji, jikin shi zai gaya masa. Haka su ma mutanen ɓoye wanda suke rikita ƙwaƙwalwar mutum, su zo su zauna a ƙwaƙwalwa da zuciya, su ta wahalar da mace ko su ta wahalar da mutum, su ta sa masa wani irin mugun tunani, su ta sa masa wani irin hange da wani mugun abu wanda idan ya faɗa a bakin shi ma zai iya radda. Wata bacci ne ba ta iya yi, wata kuma ta mafarkin namiji yana kusantarta, wani kuma idan ya kwanta ya dingi zabare-zabare kenan, yana doke-doke, wani ya ta surutu, da ta surutu kai ko farfadiya gare ki idan ana yin hayakin saiwar tumfafiya da ganyen gamji, bi iznillahi rabbi tsawon wata guda sai wannan ciwon ya tafi. Duk iskar da take jikinka ko take jikinki, lizimci yin wato hayakin ganyen wato gamji da saiwar tumfafiya, za ku yi addu'a, gashi za ku biya kuɗinku, kuma za ku samu waraka, kuma za ku yi mana addu'a cikin yarda Allah. Ga yanan ya samu ya haɗa duk inda kake a wannan faɗin duniyar da muke rayuwa, in dai abin hawa yana zuwa za ka same shi. Mutanen da suke ƙasashen waje da muke ta magana da su America, Germany, Italy, kamar yadda kuka sani ta DHL muke tura sako. Mutanen Saudiya dama wannan ko gida ne. Afirka nan duk inda akwai motar da take zuwa, kuna bukata za a tura muku cikin yarda Allah. Idan kuma inda kake za ka samu saiwar tumfafiya da ganyen gamji, ka haɗa da kanka, ka busar da su, ka daka su zama gari, ka riƙa yin hayaki ko ki riƙa yin hayaki. Muna fatar Allah Ubangiji ya natsar mana da zuciyarmu, ya sa mana tawakkali da kuma yarda da Allah. Kar ka nufi kowane ɗan adam da sharri, kar ki nufi kowace 'yar adam da sharri. Duk wanda zai maka ƙulle-ƙulle bar shi tsakanin shi da Ubangijinsa, Allah yana nan yana kallo. Amma kai yi abin da za ka yi ka kare kanka, ki yi abin da za ki kare kanki, saboda miyagu da mugaye. A yi ma yara ƙanana, a yi ma mai gida, ke ma ki yi da kanki, ki hayaƙa gida, ki hayaƙa ɗakin kwana, ban ɗaki ki hayaƙa. Allah ka tsare mu da mugaye.